Daga AA Gasho TV, ku yi subscribe domin samun nishaɗantarwa. Nabila Karim. Wata dattijuwa ce take ba da labarin cewa tana da 'ya'ya uku maza, kuma dukkaninsu sun yi aure. Wata rana sai na tafi gidan babban ɗan nawa da niyyar kwana a can. Da asuba na ce wa matarsa ta kawo min ruwa domin yin alwala. Bayan na yi alwala sai na zuba sauran ruwan akan shimfiɗar da na kwana. Da gari ya waye matar ta kawo min shayin karin kumallo, sai na ce mata 'yata kin san halin tsufa. Gashi na yi fitsari akan shimfiɗar da na kwana. Sai ta ce fitsari? Take ta hauni da faɗa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ƙarshe ta ce wallahi sai kin wanke don babu wanda zai wanke miki. Kuma ta ja kunne na ta ce idan kuma kika kuskura kika ƙara to. Sai na nuna kamar ban damu ba kuma na ɗauki shimfiɗar na wanke na kuma shanya. Da yamma ta yi sai na tafi gidan ɗan nawa na biyu wato na tsakiya shi ma da niyyar kwana. Sai nan ma na yi irin yadda na yi a gidan babban ɗan nawa da gari ya waye. Na gaya wa matar sai ta hauna da faɗa. Ta dinga faɗa min abin da ta ga dama har ma ta gaya wa mijinta, amma bai kuɓe ta ba ko dan na ji daɗi a raina. Sai na fice na bar musu gidansu, ban zauce ko ina ba sai gidan ƙaramin ɗana. Na je shi ma da niyyar kwana, dan ma sai na irin abin da na yi gidan 'ya'yana biyu. Da gari ya waye matar ta zo, sai na gaya mata abin da na yi. Kawai sai ta ce haba umma, ai babu komai, haka yanayin girma yake. Irin abin da kuka yi mana ba za mu iya ramawa ba. Ai lokacin da muna ƙanana mun sha yi muku fitsari akan shimfiɗa har ma da kashi, amma ba kwa damuwa. Take ta ɗauki shimfiɗar ta je ta wanke. Da ta dawo sai na ce 'yata ina da wata ƙawa ta bani sautu na siyo wa 'yarta kayan ado, amma na manta yanayin girman 'yar. Amma ina ganin za ta yi kai ɗaya da ke, don haka ki ara min naki na je da su kasuwa don na siyo daidai da su. Sai wannan dattijuwa ta tafi kasuwar gwalagwale, ashe tana da dukiya mai tarin yawa. Sai ta siyo kayan ado masu tarin yawa, bata zarce ko ina ba sai gidanta. Sai ta aika wa 'ya'yan su zo gida su same ta tare da iyalansu. Da suka zo sai ta ce na je gidajenku da niyyar gwada ku, amma ba ku ci jarabawa ba. Sai wannan matar ƙaramin ɗana ita kaɗai ta ci. Na gaya muku cewa na yi fitsari akan shimfiɗa, alhalin ruwa na zuba a kai ba fitsari ba. Sai ta riƙo hannun matar ƙaramin ɗanta ta sa mata awarwaro na gwal da sarƙarsa, ta kuma miƙa mata sauran ta ce 'yata ke ce wadda idan tsufa ya kama ni zan dawo wajenki na zauna na ƙarasa rayuwata a wajenki. Take sauran suka yi nadama suka gane cewa sun yi kuskure. Darussan ciki: maza kada su fifita matansu akan iyayensu. Mata su ɗauki iyayen mazansu a matsayin iyayensu. Kyautata wanda ya kyautata maka. Ganar da mai laifi laifinsa, babu laifi iyaye su gwada halayyar 'ya'yansu. Alhamdulillah. Idan an ji daɗin wannan bidiyon a danna like, sannan kuma a tura wa abokai domin su masu ƙaru, kuma a yi subscribe AA Gasho TV domin nishaɗantarwa.